Abubuwan da ke sa waya tana saurin shan caji. Wayanka tana saurin cin caji amma baka san dalili ba. Assalamu alaikum, barkanmu da sake haduwa a sabon bidiyo. A wannan bidiyon namu na yau zan lissafo muku abubuwa uku da ke sa waya tana saurin cin caji. Ma'ana abubuwa uku da ke sa waya tana saurin shan caji. Abu na ɗaya da ke sa waya tana saurin shan caji shine haske. Idan na ce haske ina nufin brightness. Yawan hasken wayanka yana sa ta tana saurin shan caji. Shine dalili na ɗaya da ke sa waya tana saurin shan caji. Abu na biyu da ke sa waya tana saurin cin caji kuma shine rashin ƙarfin network. Idan na ce rashin ƙarfin network, abinda nake nufi shine a lokacin da kake amfani da wayanka ka kunna data, to zaka ga wani lokaci network ɗin bai da ƙarfi. To wannan sacin ɗin da wayan taka take wajen neman ƙarfin network yadda zaka ji daɗin amfani, to wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake sa waya tana saurin shan caji. Dalili na biyu kenan. Sai dalili na uku da ke sa waya tana saurin cin caji shine akwai wasu application ɗin da suke a wayanka. Wayannan application ɗin suna da ƙarfi sosai wanda idan suna amfani ko da ba su amfani suna shanye maka cajin wayanka. Waɗannan su ne dalilai uku da ke sa waya tana saurin shan caji. Idan ka amfana da wannan bidiyo, ina so da Allah kada ka manta ka yi follow, ka yi liking, sannan ka yi sharing wa waɗansu su ma su gani su amfana. Sannan ina so ka taimaka ka yi ina godiya da bibiyan wannan shafin na da kuke yi. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Na gode.